بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد kuma yin la'akari da wasu kalmomi
mimi hajakuja kusumuni kaza ya suru akada se atatero endeni na o engira ya suru wa nwa nisipi kama na cheche ni ya juna jawajan uge a suru na nangaya kwa kuku kilwa kwa kuku se amegu ya mkuma wa jan suru sepe chaaya awajan wa nangama domu haka ya walizu haka islama wa utakadi ya mwani itakile mbwa kani ya kote kukuma wa utakadi ya deni ya wati kwa mwani manchi ya ya manchi msemu kama kuchichewa wana msura atara ya shimu na musabi hati kuwa na musabi hati saba kuwa seti maana suwa wenda atakumbe sile tesikini yamu kadoka chewa suwa wele ana suwanda akapuke sida kalamba mtasmini kuhu mwagulika tasmini kuhu mwabahada bayani nchi wa ana mwagulati kakadika wako isi ya chika wako lemi baka mwagula natana mwazo wako mwagisara Bismillahirrahmanirrahim Subhanallahi أسعاد عبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى أسعاد عبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير
والأول والآخر والظاهر
الإنسانية. تو شيء بقية من الولي يانا كمثلا من غير إسناء لنشي يانا تدريسي وما وقت عنا أنا أجل مدرس سنبقى الله من عبد الرحمن من الحبيب لا من نشي ما وقت معنا من أجلسي ولن نوصف إلوني إن إسناني ومن نسكي رونا تشي وأنا أرميسي لكم شيء أفهم رشي من جنس معنا jiya na mabu cewa waɗannan ayoyi na hadi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zayyano sifofinsa da sunayensa na mabu cewa ayoyin suna tafiyar da yawa suna tafiyar da wuce ni ne wannan na yi wasan soka da nasarar bisan da zan samu kaina a cikin wata da madina da zarar ka zo da wani ayoyi nukan jama'an marka da yawan da mata da siya nukan ji shi ko wani wani ciki ya tafi ko kuma wani abin da nake ganin shi da ke ma sai in ga ya narke dakkan dakka ya zama ba komai ba kuma ba wani abu ne dalili abin da aka yi da abin da ayoyin suka kusa to ina ba jin ne san ya rika samun hanyoyin da damuwarsa za ta tafi shi ma ya rika da hankali da waɗannan ayoyi da ya rika ƙoƙarin kaskakuwa da kaskakuwa da hanyoyi akwai alhaini akwai albarka a cikin haka da muna da lokaci da mun ɗan wani workshop ɗan takaitacce ga yadda waɗannan ayoyin za su tafiyar mana da damuwarka idan kai la'akari da abin da suka kunsa to amma ina tsoron idan muka shiga wannan workshop din ko tattaunawa ya kasance kuma ya cinye mana asalin karatun wanda kuma wannan by the way discussion ne ma'ana magana ce ta gefe Allah ya samu mace amma dai a takaice ayoyin suna Allah ne yake makansa kirari yake tabbatar da kadaituwarsa da bibiyarsa akan dukkan karatu da yadda yake masanin sarari da bangare sarari da koyi ba abin da yake koyuwa da rashi da yadda koyi ya suka ta rahama da shi da ya ta tabbatar da kansa da cewa shi ne da ya amma wuta da gaskiya ba wani abu ko da amma shi ma ya amma shi mun ne da mu da kullu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai aka ta zayi musuna da sa da su su wani kwarfani wakil su wani da suke da alaƙa da lokaci
san bayansa waɗanda yuqatiluna fi sabilihi saffan fa hakadha yuhibbu ibadahu alladhina yasuffuna saffan yawm aljum'a li ada'i salati aljum'a. Mun gane su Allah yana son su saffan jum'a. Irin waɗannan fa'idojin suna da yawa a Qur'ani, al-albabun sunayen surorin Qur'ani. Misali, akwai ɗan biyu, akwai ɗan uku, ma'ana surori guda biyu waɗanda idan suka haɗu sunayen suna ba da ma'ana. Misali, Tauba sai wace sura? Yunus. Tauba ta Yunus. Daga Baƙara sai wace sura? Baƙara tu Ali Imran. Eh, mana Baƙara tu Ali Imran ta ba da ma'ana. Mun fahimta? Daga nan sai wace sura? Ma'ida. Nisa'i sai wace sura? Ma'ida. Nisa'ul ma'ida, matan da suka harbe a gaban akushi, a gaban faranti za su ci abinci. Ma'idatul an'am, gara akushin da aka zuba wasu raguna za a bankararru za a ci. Hajjul mu'minina nur, hajjul mu'minina nur, in alal hikaya ne hajjul mu'minuna nur, suratul hajj, suratul mu'minun nur, suratul nur. Aikin hajjin muminai haske ne ga rayuwarsu. Juma'atul munafiqina tazabu. Arama ya karkace da dariya. Hadda tabi arama. Me kun kace Allahu Akbar? Juma'atul munafiqina tazabu. Juma'ar munafikai asara ce, ba ta da amfani. Juma'ar munafikin da bai yi imani da Allah. Akwai wani? Akwai? Naba'un nazi'ati absun. Ware, naba'un nazi'ati absun. Labarin fizgarai abu ne mai sanya bakin ciki a fuska. Naba'un nazi'ati absun. Absun abasa. Absun shi ne aikin murtake fuska. To, labarin mala'iku masu fizgarai wannan yana tafiyar da walwalan fuska. Wannan jama'a takaice yana nuna mana faɗin ilimin Qur'ani da yadda ma'abota sanin Qur'ani ba su gushe ba jiya da yau da gobe da jibi, suna nutso a cikin ilimin Qur'ani domin fitar da fa'idoji tun daga sunayen Qur'ani harfansa, kalmominsa, sunayen surorin har zuwa ƙarshe. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, akramakallah. Allah ya ce yusabbihu lillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malikil quddus. الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن
كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم الله سبحانه وتعالى يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم dukkan wani abin halitta sawa'un yana sararin samaniya ne da cikin ta da sammai bakwai gaba daya da duk wani abin da yake cikin kassai bakwai gaba daya da abin da yake tsakanin su to dukkan su suna ma Allah subhanahu wataala tasbihi wanda daga cikin sunayensa da sifofinsa shine karfin mulki da buwaya da isa da kasaita tare da kuma tsarki da tsarkakuwa daga dukkan wata siffa ta tawaya da siffantuwa da duk wata siffa ta kamala da isa kuma mai hikima asalin maganar in ba a qur'ani bane ma fi samawati wa ma fil ardi yusabbihu lillahi al-malikil quddus al-azizil hakim mun gane ma fi samawati wa ma fil ardi yusabbihu lillahi al malik al quddus al aziz al hakim to amma me yasa aka gabatar da yusabbihu asalin magana ta yau da kullun shine a fara gabatar da mai aiki wane yana jin kaza wane yana yin kaza abun halitta da suke sararin samaniya sammai bakwai da kasai da abun da ke cikin su dukkan su suna ma Allah tasbihi kaga to zai zama ma fi samawati wa ma fil ardi yusabbihu lillahi al malik al quddus al aziz al hakim to amma me yasa aka fara gabatar da yusabbihu dalili wallahu alam yana da alaka da ayar karshe har yanzu jama'a ilimin qur'ani akwai ilimin da yake da akari da abinda aka bude sura da shi da abinda aka rufe sura da shi yin la'akari da wannan yana fasa maka wata kwakwa mai ruwa mai zakin gaske bari mana misali guda daya saboda yana lokaci sai mu ci gaba Allah ya ce Ar-Rahman wace sura kenan suratul Rahman da me aka bude surar da sunan Ar-Rahman علم القرآن أكرمك الله نبي أكرم رسولا تبا نعم فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذو الجلال والإكرام تبارك اسم ربك ونسوناني البركة يكاسيت البركة ستي ويت ونسونا Ar-Rahman. Kun gane? Da sunan ma'ana an bude surar da ambaton sunan. Sai aka rufe surar da albarkar sunan da abinda sunan yake bayuwa zuwa gare shi. Kuma me ke tabbatar da wannan? Me aka kuma maimaitawa a surar? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ni'ima baiwa alkhairi da wace wace ni'ima wace albarka wani alkhairi ne na Allah kuke karyatawa da wani suna ne aka samu albarka da ni'ima da sunan Ar-Rahman to da haka da farkon surar da tsakiyar da karshe duka sun hada akan tabbatar da wannan suna to idan muka dawo surar mu an bude da yusabbihu lillahi aka rufe da وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين فإذا جيبوا داوك أتكيت تلا ونن آير تنا بالا لابار كسر دا صحابان من زرهم صلى الله عليه وسلم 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 lokacin da aka bada labarin cewa ga wani ayar daga cikin daga ayarin
fatauci yazo ya dawo da dukiya da ganima da alkhairi da falala so ana cikin huduba sai wasu ya cin sabai aka furbita domin aje aji labarin ganima a abin nan to idan wannan akai la'akari da shi wannan kissa sai ya kasance yusabbihu ma'ana mai sauraro ya fahimci cewa da tsaya da sallar mai salla da rashin yin salla da bautar mai bauta da rashin bautar duka ba a bukata saboda mai saboda yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh Allah subhanahu wa ta'ala mahalicin sammai da kasai da abinda yake tsakaninsu to abinda ke tsakanin da abinda ke ciki duka suna ma Allah subhanahu wa ta'ala tasbihi saboda haka inna allaha laganiyun anil alamin inna allaha laganiyun anil alamin Allah ya wadatu daga ibadar mai ibada da tasbihin mai tasbihi kai ko baka yi ba dama ba a bukata idan kai ka bauta ma Allah to kai ne kake amfanar da kanka da ibadar fa'ida ta dai kenan ko وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة أبندا يكي وجن الله يكي جرم باين الله نقري نقللا دا الخير دا البركة يافي دا أبندا كي غني ندى تندونيا تونا قبر تنا دا علاقة دا تسبيه كمر أنا سوء أتشي دا كي ينال العبد ما عند الله بالتسبيح باوا idan yana so ya samu alkhairi a wajen Allah to zai same shi ne da tasbih fa'ida ta uku wallahu khairur raziqin Allah shine mabubbugar arziki shine wanda mafi alkhairin masu azurta dama ba mai azurta in ba shi ba to alkhairiyya anan alkhairi ba ana nuna akwai wanda yake mai alkhairi ne sai Allah yana gaba da shi a'a alkhairiyatul mutlaqa alkhairi ne kai tsaye mabubugarsa daga Allah arziki kenan ko da duk wani alkhairi to sai malamai suka ce wannan jumlar da aka rufe ayar surar da ita tana da alaka da jumlar farko na surar ko kalmar farko ta surar ita ce kalmar tasbihi ashe daga cikin abin da yake kawo arziki yake kawo budi a rayuwa shine yawan tasbihi misali yanzu da ake cikin kuncin rayuwa rayuwa ta zama wani iri mutum ya tambayi kanshi a rana sau nawa yake tasbihi me ke tabbatar da cewa tasbihi yana maganin talauci me ke tabbatar da cewa tasbihi yana tafiyar da damuwa me ke tabbatar da cewa tasbihi yana tafiyar da kunci yana koran talauci na ɗaya hadithin Ali bin Abi Talib da matarsa masoyiyarsa Fatima da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga Fatima hannunta bi yayi kaushi yayi kaza saboda ba ta da mai taya ta aiki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ji labarin cewa kuma wasu bayi sun zo so bari su zo su roki alfarma daga mahaifinsu sallallahu alaihi wasallam ya ba su bawa daga cikin bayi domin su taya ya taya su aikin gida wata kuyanga wata za ta taya Fatima aiki ko kuma a dan samar musu da wasu dan tsaba a hannu wanda za su amfana da shi za su iya neman wanda zai musu aikin misali wanda shi kanshi wannan hadisi karatu ne a rayuwar aure amma ba maudu'in mu bace a takaice manzon rahama sallallahu alaihi wasallam me ya ba su sai ya ba su tasbihi da tahmidi da takbir ku je in za ku yi bacci ku yi tasbihi 33 ku yi tahmidi 33 sannan ku yi takbiri Allahu akbar 34 abinda aka ba su kenan
kana jin sun kai kuka ne inda ba waraka to likitan da ya bada maganin bai san maganin ba da aka ba su maganin gowa sun dawo sun ce ya rasulullahi har yanzu matsalar tana nan ashe maganin ya cike rayuwa ta yi kunci bawan Allah matsala ta yi yawa ka sirfafi tasbihi ka rike tasbihi har sai ka ji zuciyarka tana koshi wallahi yana faruwa ka ji tana koshi da tasbihi ka ji kana jin gardin tasbihi kana jin dandanan sa ka rika jin Allahu akbar wallahi yawan tasbihi har rage yunwa yana yin jama'a wallahi da gaske da gaske yana sanya koshi yana san wani abun sai ka rasa mata inda zaka yi bayanin sa akwai wani kumburi na dadi kumburin dadi da cika da zuciya take ji idan ta yawaita tasbihi na'am confidence daya daga cikin abin da yake haifarwa ma'ana yana bada karfin zuciya da kuzari da abin me ke tabbatar da cewa tasbihi yana tafiyar da kunci ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين من زرها ما سلم لي محل الجنس يكي جيبش من سني يا محمد أنك يضيق صدرك بما يقولون أبو بوان لسكي فلانا يا سسمة غنغنو سنة چوتا لكي تكيتن أدم لي كان تاسيرا تو أدم غنغنو وأن لباس دادئك تأنا تبقى متنتنك zuciyarka tana kuntata tana jin bada ne menene magani fasabbih bihamdi rabbik wa kun min as-sajid ka rika yawaita tasbihi saboda haka duk lokacin da kaga ɗan uba nan ba yana nufin ɗan uwanka na bangaren uba ba a'a ɗan uba na negative ɗan uba waɗanda suka saka a gaba masu son su ga kazami a rayuwa wallahi al'azim jama'a daga cikin abin da yake tarwatsa mummunan shirinsu wallahi tasbihi jama'a kun san meye tasbihi kun san girman tasbihi kun san albarkar tasbihi a rayuwa kun san matsayin mai tasbihi a bainar inda yake rayuwa mai tasbihi ba mai yawaita tasbihi har surrounding ɗinsa yana tasirantuwa da shi kwarai da gaske mai yawan tasbihi ballantana kuma a sama shi ya sa Allah subhanahu wa ta'ala da yake magana a kan mala'iku a wajaje daban-daban a littafinsa daga cikin manya-manyan siffofinsu da ya ambata shi ne yawaita tasbihi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsiruna يسبحون الليل والنهار لا يفترون الله الله يجي وأن سكي وجنش ملائكوك لا يستكبرون عن عبادته باسا جرمان كي وجنبوتا مسا ولا يستحسرون سنن باسا ججيا يسبحون الليل والنهار ما تيتي عبادة دعك تيتي باسا جرمان كي تيتي تسبيح يسبحون الليل أي يسبحون الله ليلا ونهار سنا ما الله سبحانه وتعالى تسبيه درانس درانس دينس لا يفترون تند أن أمبش لا يستحسرون لا يفترون توما أنون اند بمبنش لا يستحسرون ولا يستحسرون باسا دجياو لا يفترون إذن سكفارا ألبل أيا har karshe shikenan ba kasa gajiya ita ce yanzu misali na zo na fara tilawa sai can in dan yanke in dan huta to shine istihsar babu wannan ko kuma idan na fara volume din murya ta misali yana level mataki na goma can sai ka ji ya koma tara can sai ka ji an yi yayi la'asa haka ko to a su ala na mafin wahid har abada haka la yafto
shine yusabbihuna al-layla wan-nahara la yaftaru. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala yace wa taral mala'ikata hafina min hawli al-arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim alladhina yahmiluna al-arsh wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim tasbihi tasbihi. To bayan Allah nan mala'iku kenan babu komai tare da su sai tsarki sai martaba sai daraja sai kusanci ga Allah amma duk da haka kullun dare da rana suna ba Allah tasbihi. To shin anan ka fahimci cewa ba a buƙatar tasbihin ka? To su ma din na mala'ikun ba a buƙata, duk da kuma inda ababun ma'aunin buƙata ne to da an fi buƙatar nasu saboda su bakin mai tsarki ne babu saban Allah, to su ma nasu ba a buƙata. Shi yasa Allah ya ce yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna ma Allah tasbihi tare da godiya gare shi, godiyar an ba su damar su yi tasbihi, godiyar an ba su dama su yi wannan aiki. Mun gane? Allahu akbar. Tasbihi shi ne ka tsarkake Allah daga dukkan wata siffa ta naƙasa, ka tabbatar masa da duk wata siffa ta kamala, da isa, da izza, da buwaya, da ƙasaita, da ƙudura. Shi ne ma'anar tasbihi. Shi yasa tasbihi mafi daraja shi ne tasbihin da baki ya yi furuci da shi, zuciya da ƙwaƙwalwa suka taya baki wajen hararo da halarto girman wanda ake tsarkake. Mun fahimta? Babu wani abu jama'a da za ka kalla gabas da yamma, kudu da arewa, face yana ma Allah tasbihi. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru safat kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Allah wani jemage, wata kurciya, wata hasbiya, wani kanari, wani aku, wata tantabara da ka ji tana tasbihi suke ma'ana. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Allah ya ce babu wani abu face yana ma Allah tasbihi sai dai ku ne ba kwa gane cewa tasbihi yake ma Allah. Yanzu idan aka ce wa in min shay'in, yanzu abinda yake sunan shi shay'un ya isa a ce masa wannan wani abu ne wanda yake yi jihar Adamawa kadai mai adadinsa. Duk wata ƙwayar ƙasa shay'un ce, duk wani ƙwayar ganye shay'un ne, duk wata halitta shay'un ce, duk wani ruwa da ka gan shi haɗa shi aka yi yana da ɗigo shi ma shay'un ne, duk wata iska shay'un ce. Ta yaya ba za ka tsarkake mahaliccinka ka tabbatar masa da siffar kamala ba bayan kana jin kana daga kai ka kalli halittar sama kuma ka san tunda tarihi yake har zuwa yau ba wanda ya taɓa ce maka kaga saman nan ni na halicce ta? Khalaqa samawati wal ard, shi ya halicci samai da ƙasa. Ta yaya ba za ka tsarkake Allah kai masa tasbihi ba bayan kana ganin dabbobin da suke tare da kai ka san Allah ne ya halicce su? Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shaqqil anfus inna rabbakum la rahufur rahim wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun wa 'ala Allahi qasdu as-sabili wa minha ja'il wa law sha'a la hadakum ajma'in. Ta yaya ba za ka yi ma Allah tasbihi ba bayan idonka yana ɗaga kai ya kallo duwatsu, ka ga wani dutse baki, ka ga wani dutse ja, ka ga wani dutse mai layi layi, wa min aljibali judadun bihun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud.
taya ba za ka yi ma Allah tasbihi ba kana ganin teku kana ganin marajal bahrain yaltaqiyan kuma yace maka shi yayi ba wanda ya taba cewa kaga kogin nan da suke haduwa ba sa hadewa wannan mai zaki wannan mai gishiri shi yace ai ni na halicce ba wanda ya taba fadan wannan taya ba za ka yi ma Allah tasbihi ka tsantsanta ibadar ka zuwa gare shi tare da kadaita shi da tuno da kamalarsa da kudurarsa bayan kana ganin yadda kana ganin kasa kana takata in kai manomi ne ka je ka haka kasa ka birne tsabar da za ka birne gobe ta fito waye ya baka damar ka haka kasa waye ya ba kasan dama ta rike tsabar waye ya ba tsabar dama ta hudo ta fito waye ya bata dama ta tashi wani ruwaye ya shayar da ita ya akai wannan masarar ta yi zaki ya akai wannan bacin zaki ba ya akai wannan lemun mai ruwa wannan mara ruwa ya akai wannan apple din mai tsami wannan mara duka ruwa ɗaya suka sha tusqa ko yusqa bi ma'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul waye kai inna ya baka damar kai magana da nike magana nan waye ya bani dama waye ya bani damar in kalle ka in ido na ya gani din in na kalla waye yake ba kwakwalwa ta damar ta karbi sakon abin da idan ya gani al fikru ya insan law aqlaqtahu mutaammilan fi qudratir rahman la khada'ta ijlalan وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان يعلو ولا يعلى وجل علوه وصفاته كملت بلا نقصان هيك ما هيك شيء وقل ورك دتنا ننك دا زاك سكن مسو سكر مسو لنزامي تنانك يشقى دنيا تناني su je su yi maka farautar tunani su dawo muta'ammilan fi qudratir rahmani kana kokarin zurfafa tunani akan ikon Allah da mulkinsa da buwayarsa la khabata ijlalan wa tasbihan lahu da zuciyarka ta zube da jikinka ya zube a gaban Allah ijlalan saboda girmama Allah wa tasbihan da tare da tsarkake Allah da yi masa tasbihi subhanahu sarki ya tabbata ga Allah rabbun azimush shani ubangiji mahalicci wanda yake azimush shani wanda al'amarinsa ya daukaka mulkinsa da ikonsa sun kai mulki sun kai buwaya ya'lu wa la yu'la wa jalla 'uluhu wa sifatuhu kamulat bila nuqsan me yake ma ya cigaba da bayani yace ka daga kai ka kalli halittar sama kai ka kalli ka za ka ya dinga bayani yace har ya zo inda yake magana waye ya halicci Maryam ba tare da waye ya ba Maryam dama ta dauki ciki ba tare da alaka tsakanin mace da namiji ba wannan yana tabbatar da tsarkin Allah da mulkinsa da ikonsa domin a nuna maka cewa mulki da buwayar su suke tasiri ba abin da kake gani na zahiri ba wannan abun jama'a waɗannan bayanan kaɗan ne daga cikin sirrin tasbihi wanda yake ƙara ma zuciya hanzari da karsashi wajen taima harshe umarni ya yi tasbihi saboda haka yanzu da dazu kafin yi wannan bayanin na ce kowa ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim sai yanzu bayan nayi wannan bayanin na ce ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim zaka ji akwai wani sakon da zuciyarka take samu yanzu wanda da ba ta samu me ye dalili saboda ka ƙara zurfafa tunani akan mulkin Allah da ikonsa da kasaitarsa to irin wannan abin da kake ji yanzu shi ake so ka rika ji lokacin da kake cewa subhanallah
to wannan jama'a shi yake bambanta tsakanin tasbihin wane da tasbihin wane wane zai yi tasbihi daya duk abin da yake kusa da shi zai iya tasirantuwa wani kuma ya yi dari amma babu lani babu komai saboda zuciyar bata nado ikon Allah da jin tsoransa ba a lokacin da ake tasbihi abu mai muhimmanci shine in zaka yi tasbihi zaka yi istighfari bayan halartowar zuciya kai da yaqini da sakankancewar zuciya cewa Allah buwayeye ne ya isa ya kai sai ya tasaita ku tuno hadithin Shaddad bin Aws lokacin da manzara masu sanaye yake ba sahabbai bayanin sayyidul istighfar kun san sayyidul istighfar اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت دون النبي حدث وأنا بين سوري حدث ميتشي بشارة من زرع ما صلى الله عليه وسلم دم متمن ديب ونن ذكر ونن استغفار وقالها موقنا بها tare da yaqini ka fada sai ka mutu kafin rana ta fadi kana aljanna haka yace wanda ya fadi wannan istighfar da daddare tare da yaqini shine ash-shahid point of concern din tare da yaqini sai ya mutu kafin wayewar dan aljanna yaqini jama'a mu musan meye yaqini mu koye shi Khalid ibn Ma'dan dai daga cikin manyan malaman fiqh malaman hadisi yake cewa ta'allamu al-yaqin ya ku jama'a ku ko ku je ku koyi ilimin yaqini kama ta ta'allamuna al-Qur'an kamar yadda kuke koyan Qur'ani da ilimin Qur'ani to ku je ku koyo ilimin yaqini din ilimi sai ce fa inni ata'allamu har yanzu dinnan ne ma ina koyan ilimin me yasa yaqini yake da wannan matsayin dalili shine spinal cord shine kashin bayan dukkan ibadarka shine kashin bayan addu'arka shine kashin bayan zikirinka da tasbihinka yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi kaji dai cewa duk wata halitta da take bayan ƙasa ko cikin ƙasa ko sama ko sammai duka suna ma Allah tasbihi daga cikin halittun nan akwai halittar da ba hisabi a kanta amma tana ma Allah tasbihi to kai bawan Allah da ni ne magana da akwai hisabi akwai zunubai tare da mu shin kana ganin ya kamata ka rika sanin adadin tasbihinka a rana bai kamata ba daga wayewar gari zuwa yanzu so nawa kai tasbihi yanzu dan Allah wanda yayi sodu da ka kalle shi yanzu kaga alaman kai wani ya gaji saboda yau ya tasbihantu ko kaga yazo ya zube a masallaci ya gaji ya azumin na yau ai nayi tasbihi misali ba ba wannan daga yanzu kawai ka je gida in ka tashi anan so nawa zaka yi tasbihi jama'a mu lizinci tasbihi akwai albarka akwai alkhairi akwai farin ciki akwai murmushin zuci akwai walwala akwai kariya akwai fita daga kunci ya ishe ka falawla annahu kana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yu'athun Allah yake cewa Yunus ba din ya lizinci tasbihi ba da bai fita daga cikin kifi ba kai ma yanzu kana cikin matsalolinka fitanka ka lizinci tasbihi zaka samu mafita ka lizinci subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi wa subhanallahi alazim سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته